Umdutex na ta godiya gun masu siyan kaya a wajen su, masu yi manna addu'a fatan alkhairi muna gani mun gode. Lale marhaban lale lale hajiya, barka da zuwa alhaji mijin hajiya. Tunda kun sauka Umdutex ku duba kalar ku siya, yan gari suna ta murna da Umdutex har da matafiya. Dauki zaɓin ku gashi nan, in hatan farce ga ta nan, in malishin ne ga yanan, dubu sarkoki ga sunan. Muna da millas yana ta can, muna da takalma na maza hada shadda a Umdutex, hada kaya na cosmetic mata duba su ga sunan. Akwai turare da yaduka na maza mai kyau ga irin sunan. Kayan lefe gaba daya Umdutex akwai sai ku garzayo mun gode. Namu ba irin nasu ba, Namu ba irin nasu ba, Umdu ban ga tamkar ku ba. Umdu ban ga tamkar ku ba. Umdutex style kamfanin ya daban, Namu ba irin quality nasu na ba, kayan ku ban ga tamkar shi ba. Umdu ban ga Idan tamkar ku mutum ya ba. sa oda nan da nan za a kai. Namu ba irin Karka yarda nasu ba, gara basar Umdu ai babu kai. Umdu ban ga Ku tamkar garzayo ku ku ba. rugo ku zo kawai kai da kai. Namu ba irin Godiya nasu ba. kamfanin Umdu gun ku ai za mu kai. Umdutex alkhairi ne, tunda ni ma shaida ne. Sabuwa ku ne zane, Umdutex alkhairi ne, kun fi karfin yan binne. Umdutex alkhairi ne, Na ku ikon Allah ne. Umdutex alkhairi ne, Idan ana son kaya mai kyau da quality zo Umdin nan, ma'aikatan Umdin nan suna jiran kwastoman nan, suna maraba da kusan nan, suna jiran ku zo customers kuna cikin alkhairin nan. Umdutex inda kaya ne masu kyawu su ne farko, ko ya kake akwai daidai naka masu sauki ga karko. Alhaji ɗauki iyalinka Umdutex can ku yi sauko, kaya na ke tere ni kayan fita a kunya ne zo bako, har da kuma mutan gari ku zo ku koko a kan ku sako. Mai bukatar kifi ruwa zaya ba zai hanyar gona ba, ina bukatar leshi mai kyau, ajiya Umdutex zaki, ina bukatar kayan textile. Umdutex da kalolin zafin ki, Umdutex suna lefe cikin sauki, suna laife cikin sauki, Umdutex package nasa akwai sauki. suna laife cikin Ina kuke sauki, matasa Umdu ku zo yafi, suna laife cikin kar ku yarda sauki, akwai kurjiya akwai zurfi. suna laife cikin sauki, 500,16. laife 500,16, Wannan a Umdutex kaɗai in ka zo za a yi maka. laife 500,16, Complete package na lefe komai da komai a harhaɗa maka. laife 500,16, Kuma duk wadda ka kaiwa har danginta su jinjina maka. laife 500,16, Umdutex alkhairi ne dan karaye suna su taimaka maka. laife 500,16, Masu alfarma Umdutex kamfanin ya lula, ƙwarai ba ku ɓamɓar matan da CEO ya rike la haula. ƙwarai Kun zagaya ne jakab kun tsallaka ƙasashe walla, ƙwarai, Rabbi ya ɗaukaka kowa za ya ja da ikon Allah. kun zamo turken kafuwa, diddigin da ake tsayuwa, Umduke ba da karuwa ga matasa tari tururuwa. Umdutex alkhairi ne kamfani guda da ya zarce dubu, arewar har da kudu idan kana bidar kowane abu. Kayan textile zo da gudu akwai a Umdutex kuma sun fi dubu, kai da sauki za ku haɗu ku zo ku sanya odar ku rubdugu. Alhaji Umar ɗan ummi, Alhaji Umar dan ummi, Umdutex ta baya yin raini, Alhaji ta Umar mutan dan Katsinawa ummi, ta duk ba kwa ɗaukar raini. Alhaji Umar dan ummi, Kujiran guda mai zamani, Alhaji Umar dan kamar ummi, mahasada kai ka hausa ni. Alhaji Umar dan Ina ummi, riski da manara ni ya bar ni. Alhaji Umar dan ummi, CEO
zamanin sa san babu gargada. Gyara kimsi da kyau dan ummi, Alhaji Umar san barka, ka san maza sun san ka, ka gari 'ya'yan kuka, babu mai ganin wallanka, mahasada suna kumarka, a haƙuri da mu sunanka, a ɗaukaka su ta aka baka, a nema arziki ya bi ka, ilahu ɗaukaka ya baka, a ko'ina akwai sunanka, ana safarar kayanka, gari jiha ƙasa Umdutex